Hassan M Yusuf TV ana tare iya wuya. Kece alisafina ruhina bayanan baki nan gefe kai ne alisafina ruhina bayanan in baka nan gefe gani gaban ki na duka da sabon so ki duba ni san ki nake da soyayya buri na ki karbe ni komai ki na burge ni har muryar da ta jani kin ɗabi'a akwai ke ciki da kin wuce ake nuni murmushin ki wallahi ya taɓa ni na amince soyayya da ke zanci kar burina babu kamar kitawa na yaba hankalinki kun iya furta zance ba wata a gabanki duk inda zaki zani na zama mallakinki ke ce alisafina wacce na bai waso kauna san ka na kalle ka saukar mini a zuciyata ka sani ka bani damar yin sani kadai ka san mai kai mini kece ruhina zai motsi. Hassan M Yusuf TV ana tare iya wuya.